AMC Multimedia Report. Son annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Da sunan sarki zan fara mahalicin sammai har kasai. San annabi dai addini ne. Tabaraka Allah Allahu makakin ice rassai. Kin annabi dai kafirci ne. Ka aminta da ni ka yarda da ni ko so ɗaya kar in yau jin kai. San annabi dai addini ne. Ka ciran tsoro Allahu ka karfafe ni cikin zamani na. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Kwarai kai ne ka halicce ni tabaraka Allah jallalla. San annabi dai addini ne. Ka aminta da ni Allah domin Muhammadu kar in yau kwalla. Kin annabi dai kafirci ne. Ka tsarkake harshe na Allah ka yarda da ni zan yo shela. San annabi dai addini ne. Na gaya wa halittun kaunu duka son annabi dai addini ne. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Ya rabbi dubu na salatin ka yi wa Muhammadu bawanka. San annabi dai addini ne. Wannan da ka ba alƙur'ani ba ƙuranshe hasken zatinka. Kin annabi dai kafirci ne. Mai zamzam baban Fatimatu dan Abdullahi masoyinka. San annabi dai addini ne. Mai tutaren yawan hashari shafi'un shi ɗaya ke ceto. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Ka sa Ali na sadarka ka shurafa jikokin nurullah. San annabi dai addini ne. Imamu Hassan da Imamu Husaini diyan Ali soka gundana. Kin annabi dai kafirci ne. Ilahu kasa da sahabbai ma'ula ba sojojin nurullah. San annabi dai addini ne. Da waliyai ba zan manta ba domin da bazar su nake shela. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Kamar maulanmu Abul Abbas Shehu Tijjani limamina. San annabi dai addini ne. Da maulana Shehu Jilani ku taya mini karin yau kwalla. Kin annabi dai kafirci ne. Da barhama gausun zamani mabiyanka mu ce alhamdulillah. San annabi dai addini ne. Duk wanda yake makarantar ka tilasta ya girmama nurullah. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Ba za na wuce ciki ba sai na tsaya na gaida uban gayya. San annabi dai addini ne. Futu hati sarki dan sarki da faika futu hati mai yarwa. Kin annabi dai kafirci ne. Da shajibiri mana maulana sharifi dan Usman baba. San annabi dai addini ne. Da shahi Salihu har ɗansa shakkatur maula limamina. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Salamu alaika rasulullah manzon Allah limamina. San annabi dai addini ne. Salamu alaika habibullah shafi'un ya mai cetona. Kin annabi dai kafirci ne. Salamu alaika masoyina ni ma taimakon ka nake nema. San annabi dai addini ne. Ka yarda da ni ka aminta da ni ma ceton ka nake nema. San annabi dai addini
ku taho ku mu je mu fafata. Kin annabi dai kafirci ne. In an taba annabi ba ma ji kuma ba mu gani ya dangina. San annabi dai addini ne. Ba ma uzuri ba ma sauki domin shi ɗin addini ne. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. San annabi dai addini ne. San annabi dai addini ne haka ki na sako kafirci ne. San annabi dai addini ne. Suka ta sababban laifi ne ba ana babarin islama ne. Kin annabi dai kafirci ne. Kwarai shi ɗin musulunci ne ku gaya musu tabbas hakkun ne. San annabi dai addini ne. Muhammadu mai sunan Allah mai ja maka sai ya lalace. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Taba annabi dangina ku sani taba sarki Allah ne. San annabi dai addini ne. Da kai da wuya mallakar gangan jiki ku gaya musu hakkun ne. Kin annabi dai kafirci ne. Mu so shi kawai shi ne hujja domin shi ɗin alheri ne. San annabi dai addini ne. Ilahu ka ƙara aran dama a yabo na sakarin yau zaune. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Ya annabi ka fi gaban suka a can da har zamani na. San annabi dai addini ne. Dan kai Allahu yake komai Muhammad ya limami na. Kin annabi dai kafirci ne. Ya ce duk wanda yake bin ka kwarai shi ya fi masoyina. San annabi dai addini ne. Duk wanda yake kin nurullah tabbas Allah yake arne ne. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Akwai wasu dabbobi a ƙasar mu na nan na aikin barna. San annabi dai addini ne. Suna suka ga Rasulullah Muhammadu baba gunnana. Kin annabi dai kafirci ne. Cikin su akwai Idris jaki na dutsen tanshi fadangina. San annabi dai addini ne. Da sunan kare tauhidi yake suka ga Rasulullah. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Kuma ƙarya ne na akwai magana ikiwanu ku zo ku saurara. San annabi dai addini ne. A can da an yi irin su kwarai tarihi yau ya maimaita. Kin annabi dai kafirci ne. Su ce maka Allah ne ya faɗa manufar su fa ba haka nan ne ba. San annabi dai addini ne. Munafurci suka sa a gaba tabbas ba wai Islama ba. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Sarki Allahu ina roƙo cikin suna na kasar kaka. San annabi dai addini ne. Ka ƙara tsare imanin mu ka yarda mu zamto tsarkaka. Kin annabi dai kafirci ne. Mu samu amudu amininka masoyi annabi sirrinka. San annabi dai addini ne. Mu ba da jinin mu da ran mu duka ya zamo fansa gun nurullah. San annabi dai addini ne. Kin annabi dai kafirci ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Kamar nan zan sanyo aya a yabo Muhammadu Rasulullah. San
addininka. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. San annabi dai addini ne, kin annabi dai kafirci ne, neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne. Neman ceton manzon Allah ga halitta wannan wajibi ne.